Welcome back to Balabas G's. My people, no be small thing. They say that the Nigerian pastors are waking up. They say that this thing where Islamic this thing they do, where we say small thing, they don't want by person, small thing, they don't carry violence come. Say, nah, Christians are going to start their own. Come see what happened today for inside the northern part of Nigeria. As some of the northern part, because not be all Nigerians they do this one, because even for Ali, we no go see this kind of thing they happen. They say that there's some people for inside Sokoto and whether na Kaduna or whatever, they say they gon gather, they protest, say may death come by out the whole America. Say they no go agree for the by where they buy the supreme leader of Iran. No be smart, as that one they happen. They say that the Chinese want to take over one community for inside the northern part of Nigeria because they have been mining some mineral from their ground, from their place since, and I don't know how we got to this estate. This is happening right now in Anambra as Soludo are busy demolishing the people's market. I go hear for this video say the shop where they buy from the government now Soludo they remove for inside Anambra state. This one they happen today. So many people don't cry. Come outside say because they choose to stay at home. That is what linked to all this bringing shop down and all these things. Things are really happening. However, we go play the videos more than watch before we come back. Come continue. But remember one thing. They say that they want buy Tinubu with the food though. Oh God, things are happening. What a funny country. So let us watch the videos before we come back and continue. Stay tuned. Surrounding the shocking arrest of a presidential chef over an alleged plot to poison President Bola Ahmed Tinubu, an incident that has prompted swift intervention by a special police squad and triggered heightened security measures within the presidential environment. According to preliminary information from security sources, the arrest followed intelligence alerts suggesting suspicious activities connected to food preparation procedures within restricted areas linked to presidential operations. Authorities moved quickly after receiving credible reports that indicated a possible threat to the safety of the president, leading to a coordinated investigation involving specialized security personnel tasked with protecting national leadership. Officials emphasized that the operation was carried out professionally and discreetly to avoid public panic while ensuring that all potential risks were neutralized. The suspect, identified as a member of kitchen staff attached to presidential services, was reportedly taken into custody for questioning as investigators began examining evidence and verifying claims connected to the alleged poisoning attempt. Security agencies have urged the public to remain calm, stressing that the investigation remains ongoing and that allegations do not automatically imply guilt until due process. Is God's own nation, but yet Israel has sophisticated weapons, including nuclear weapons. And every time they have problem with the Palestinians and other nations that threaten their peace, they don't send prayer, they send bombs. Until the church wise up. Israel can speak, they can pray, they are a religious nation, but when they have problem, and the problem is physical, they put God and say thank you for these weapons. Send weapons. As I'm talking, I say, what is Papa saying? I tell you that there are certain problems in life that prayer can solve, but physical approach will solve them. Brother, come, take this cup, hold it. Cup, come to me. Will the cup come? Why will the cup not come? Because God has given a man a hand to carry the cup and bring the cup. Your problem, why you are poor, where you are, you want God to move this cup that he has given you hand and leg to bring. Cup, come to me. You will spend all your life commanding money to come and money will not come. Bring the cup. What has happened? Because a man is at work, he brought the cup to me. There are certain things that will not just answer to prayer alone, but they will answer to principles and instruction. I pray for you this year you will engage principles that will work. No more God of Israel, send the fire. God of Elijah, send the fire. The people you are calling them God of Israel, send the fire. The GB2 bomber send the bomber. They send their own fire. No, Jenny will go 100 days fasting. Mba, me go the 300 days fasting. Na God of Israel, man, God of Israel na God of B2 bomber.
Hey, mba Buhari baba bụrụ n'aka ka ewere AK-88 gbara gị deberu ana. Trump bụ a Christian, but Christian nke bụ Christian by action, ọ bụ Christian by mouth. Trump esoghị ebe ekpere God of Israel, ihe nke bụ God of B2 spirit bomber. Na ndị Israel ka ọ bụ ndị Iran na-enwere obi aṅụrị na agba na ekwensu ha nwere jaja. It's happening live. The 1st of March 2026 na main market. Our building is coming down. Shop I go. Shop I legally from the government. All of them. Plaza de Nambago. Meaning is going down. All these things going down. Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani kallon mu a nan wajen, wannan gari da kuke gani wani gari ne, ƙauye ne na wasu talakawa bayan Allah wanda suke noma shekara akalla sama da 200 a wannan waje. Kuma in kuka kalla can gari ne ga masallaci ga al'umma ga filin kwallo can wasu ma suna kwallo yanzu haka. Nan gefe na ga gidajen mai ana yi. Wannan gari yana karaman hukumar Kubau ne. A Ancau kenan, hanyar Ancau. So yau tsawon kwanaki 12 al'umman garin nan suka wayi gari suka ga wasu fararen fata. Wasu mutanen China sun zo garin nan da wata na'ura suna aune. Bayan sun gama auna sai suka ce suna so a saida musu da tun daga farkon garin nan har zuwa ƙarshen garin nan. So bisa wannan dalilan wa'annan al'umma su kuma ba abin da suka iya, ba abin da suka sani su noma, iyaye da kakanni. Ba su san komai ba sai noma shine abin da suka iya. To bisa wannan dalilin sai suka ce wannan yanki nasu gaba ɗaya ba za su saida ba. Wannan yanki nasu za su sun bar shi ne saboda su dinga cin abinci, saboda ba wani abu da suke yi, ba wani hanya da suke na samun kuɗi, ba wani hanya da suke samu inda suke cin abinci sai a wannan hanyar. Wannan dalilin ne yasa suka ce to su ana so a yi musu karfa akan su sai da wajen suka gada iyaye da kakanni. Bisa wannan dalilin suka ce to su suna buƙatar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da su taimake su shiga wannan al'amari, saboda wayannan mutane fararen fata ne. Sun zage garin nan sun auna sun ce suna so a saida musu da wajen nan gaba daya, su kuma ba su da niyyar haka, ba su tsara za su saida ba. Bisa wannan dalilan muka ce to za mu zo mu tattauna da su don mu ji gaskiyar magana. Sun mana bayani kuma mun ji, za mu so daga cikin su mutum ɗaya ko biyu kaɗan ji daga cikin kaɗan ƙorafin su. Malam menene hakika abin da ya faru? Assalamu alaikum, sunana Hussein Jibrin mai yashi. A hakika abin da ya faru kamar yadda muka labarta maka shine mun waye gari mun samu wasu fararen fata
turawa sun suna ta aure a garin sun fara tun daga kan asalin masallacin garin har zuwa gonakin da muke noma muke cin abinci akalla da mu da mun waye gari mun ga kakannin mu suna ci gaba da wannan aiki sama da shekara 200 da suka wuce sai kuma yau kwatsa maka cewa lalle wannan wuri sai mun zo mun saida shi mu tashi mu basu guri ba mu san inda za mu je ba mu san inda za mu ba abinda muka sani noma ba mu iya wani abu da zai wuce mutum da noma ba don mun saida musu me za mu ci ko mu sai na zama abin ba wanda aka zo in an saida maka koro aka baka kudin su ka ce shikenan ka kama garari ka zama kuma ba ta gari shi da muke jin ga mu ƙarin yara da iyalan mu tsofi da kowa shi ne muke roƙon wanda muka kawo kotan mu wannan hukuma na kara hakin na aranta da ta duba mana bisa wannan dalilai bayani da yake yi shi yasa sai muka cewa ai wayannan mutane al'ummar jihar Kaduna ne kuma wayannan mutane a matsayin su na yan ƙasa suna da lasisi zama yan ƙasa kuma suna da yancin shari'a ƙasa kuma wayannan mutane su aka kawo gwamnatin jihar Kaduna suna daga cikin al'umma da suka dage wajen zaben gwamnatin APC wayannan bayan Allah talakawa sun gaya mun su ne suka tsaya tsayin daka sai da aka kawo gwamnatin nan na Malam Obasani bayan duka an gama gaba daya sai suke zargin wannan abin duk abin da ake ba gwamna bai sani ba wannan dalilin yasa suke kiraye cewa mai girma gwamna ya taimake su wa'annan waje suke noma suke cin abinci kar a bari wasu fararen fata ko wasu al'umma ko a haɗa kai da wasu 'yan siyasa zuwa kwace musu waje wannan shine abin da suke jin tsoro za mu ci gaba da bibiyan wannan abin da ke faruwa za mu ci gaba da kawo muku kuma daga cikin matakan da za mu ɗauka in Allah da in mun kira abin yaƙi za mu tafi kotu in mun je kotu in Allah da duk abin da ke faruwa za mu kawo muku a labaranmu na gaba mun gode Allah ya huta alfin lafiya ba damuwa abinda zamu yanzu Boko Haram should lay their arms unconditionally and be accepted in the community. Opportunities are out there for them. They can be rehabilitated. An ex-Boko Haram stands having laid his arms and comes back, turns his way away from his negativity. He stands to be a president of this country. He stands to aspire to any position in this country. Why is he wasting his time when he cannot even deliver? We will do that. My people, now don't hear am as it dey happen, and na so we take bring am come. Abeg, make you share this video, drop your own opinion, and follow this page for more updates. Because we dey here, we dey bring you ogbonge news as it dey happen. You don read. My people, no be small thing, no. As it dey happen, na so we still dey bring am ogbonge news. Don't forget to see there for Balabas G Show. As you don't watch, may you try to follow this page and make sure say you dey subscribe to all our social media handles so that you can get our updates back to back as it dey happen.